Oh, Muradi. Ya gani ne? Alhamdulillah. Ya wanka ya faɗa ne? Wanka ya faɗa daidai. Daidai. Yanzu ka ga dai dan abin da na zo da shi nan. Da za ka gani. 2000 ne ba mutala 4. To ya aka kai haka? To ka san yadda abubuwan suke garin sai a hankali garin yayi zafi. 2000 ne fa. Bari in na dawo daga can zan cika maka kuɗinka. To yayi kyau amma fa idan kaya na suka yi kura fa za ka ƙara min wani abu. To ba damuwa dai amma dai ba za ma su yi kuran ba wanda za ya je inda baby ya za a yi bari kaya su yi to yayi kyau dai na gode to a kula min da su ba damuwa ai wanka normal ne na gode bari in yi ajiyan kama gwaggwafura na san yanzu Allah ya so da dama gwaggwa tana buƙatar fura gwaggun mu ta ƙauye dan yi ajiyan kama gwaggwafura Galiwa no buke yan koles. Kai ma ka gane. I love you, ashe duka banza ne. Bayan ka ba kowa, ashe duka ƙarya ne. I love you, ashe duka banza ne. Bayan ka ba kowa, ashe duka ƙarya ne. na yanzu ɗan sileko ita ɗan sileko kuma shi kenan shi ita ɗan musu fonsu na shi kenan shi kenan don yi fonsu na kafin ta fonsu na shi kenan shi. Allah gwaggonan kama Allah ka bai mana gwaggonmu dai an gwaggonan ta mutu ban san yadda za ne ba wallahi bari in yi a cikin kamata na san yanzu tana san makogoron ta biya bushe saboda rashin mata shafura ba wallahi. Allah Murajis ne a gari? Kai wai har yanzu kana nan? Wallahi yanzu ina nan Murajis kai ne? Ni ne. Ka kai da kai kyawo ko sosai? Kaduna ce kai kana nan ka zauna cikin ƙauye ba ka zuwa ka bubbuda a zo a dan waye ke da kai. Wallahi Allah duk sai naga kai kyau ka canza wallahi. Me ne ka dauko akan ka haka? Wallahi fura ce. Fura? Me fura kuma? Wallahi fura ce na dauko zan kai maka gulaji. Menene fura? Ni ban san abin da fura ba. Kana ganin shekara 5 Kaduna ai ba wasa bane. La Murajis yanzu zaka ce baka san fura bane? Gaskiya ni ban san menene fura ba. Fura ba kace? Kai ni ban san me fura ba. In zaka ga me fura in ba zaka ga mu kawai ka sa kai ni ban san abin da fura ba. Kawai ni ka je kawai in baka tashi ga mu. Ce fura me fura ka ga mun kawai me fura in ka ga mu. In ba za ka ga mun ba kawai ka je ka fura ku kawai ku ka san fura. Amma ni ban ma in ci gaba da abin da ya sha mun kai. Amma zai gane bai da wayo zai gane. Wai kai kana nan har yanzu. Ka ga mun kawai in zaka ga mun menene fura. Kirka shi lalle ya rasul kai subhanallahi ina wayata muradi ina wayata kai mana burka maka ne kai muradi sun wayata muradi shekara ta guda yana da shi kala burka